zage dantse don ku bai wa maza mamaki, don ku girka abinci kala-kala mai ban mamaki. Girgizan ɓacin rai duk cikin bautar Allah ya buki shigo. Karatun ƙur'an ƴan uwa ya saka mu nishaɗi, mu riƙe harshen makar ya samu bugeyin taƙi. Ga watan Ramadana ya zamo hanyar tuba gashi ya shigo. Na kiran ƴan kasuwa kun rage wa farashin kaya, sai ku zama adalci.